lafiya. Video namu yau za mu gwada muku yadda ake yin wannan tax ɗin da Interlink suka sa a cikin app ɗinsu. Insha Allah idan ka shigo cikin app ɗinka na Interlink da Face, abin da ya kamata ka yi, ka zo nan wallet, ka taɓa wallet nan. Yawa, to idan ka buɗe wallet ɗinka kamar haka, to sai ka zo nan inda aka sa gashi nan wallet ɗin nan, wallet one account, ka zo ka taɓa wannan, ka taɓa nan. Yau to gashi nan successfully copied, ka yi copy na wallet address kenan. To abin da za ka yi bayan haka sai ka zo ka dawo nan. Bayan ka dawo nan sai ka zo nan, ka shiga nan. Yau to bayan ka shigo nan ka ɗan jira ya buɗe maka, sai ka zo nan ka taɓa nan. Yau to sai ka zo sai ka taɓa wannan open ɗin. Yau to sai ka zo sai ka taɓa sign in. Ka taɓa wannan sign in ɗin sai ka zo sai ka ja sama. Scrolling sama dai. Yauwa to ga gansu nan. Yau to wannan za ka yi claiming, duk wanda aka baka damar kai claiming sai ka capta claiming. Yauwa yau to gashi nan sai ka sa wannan wallet address ɗin naka anan. Yauwa to ka kamar yadda ka sa haka sai ka zo kuma sai ka submit. Yau to kaga gashi nan ya nuna claim already, yayi claim, yayi kyau. Yauwa to kaga na riga na wannan. Yau to abin da za ka yi kenan, duk wanda aka baka damar claim sai ka yi. Yauwa to gashi nan wannan ba a ba su da ba da damar claiming ɗinsu ba tukun. To wannan dai a takaice wannan shine abin da za ka yi. Allah ya ba mu sa'a. Idan ka san kana yin Interlink, kai maza ka je kai wannan abun kafin su cire. Allah ya datar da mu. Sannan kar a manta da yin subscribing, liking, comment. Wannan comment din yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku update wanda zai amfani mu da mu da ku baki ɗaya. Saboda haka Allah ya datar da mu. Daga ni naku Bi Aminci, mai Bi Aminci NG channel. Allah ya taimake mu baki ɗaya.